zanje adamawa gun aliyu ba sun sha kunduwa sarkin wakan nan na dukan sarakai na kasan nan zanje gun halabar cin adamawa tafiya mai nisa sai mun je adamawa Allah ya taya amma ba sun halabar cin adamawa Hanabar cin adamawa zaki mai talakawa mai kuduman adukan talauci Aliyu ba son mai kishin jama'a ne zaki gashi a zaune mai kyauta alkhairi ne yanzu adamawa sun ce ga damina alkhairi yayi mun ga tarun maki hakuri ga kirki yayi dukiya mai tari masu wanka doki sai Aliyu ba son mai abun mamaki ba ai mana gori ai ana barcin adamawa masu wanka korawani ai haka shiriyar ce kuwa masu karfi ka ilimi sai shirin kai danne kuwa yanzu suna ka ishe suna yanzu girma ka da girma gashi buiwa ya da dawali ba ga dolan maza a shirin ka ba za su iya ba kafi su nan ma tuba rabbi ba danne ba Allah ka kara basirar rabbi na mun taso ba matsini da dabarar alkhaliqu ya Allah almusawwir ya Allah almu'izz ya Allah alwadud mun kai sallah kare shi da shirin mutane rabbi ba danne ba daukaka shi a idan mutane rabbi ba danne ba annabar cin adamawa azamo lantarki annabar cin adamawa a aja ma zaki annabar cin adamawa ya muje zakin fama yanzu kai har da girma addu'a ce ta iyaye take wanka ba wai wai ba muna san ka ba ƙarya ba ƙarfi na ka ba na rabuwa zauna mai makaman yaki tafi abun ka ba ƙarya mai guduman dukan talauci suna na ka ya dau shura kowa na faɗa ma gamji tafi abun ka ba zaki masu danne kuma zaki masu danne kuma taba alafi a dai zaki wani rago da rigar saki ka zamo hayakin gogo mai kiya su shama waki ga sallah kana yi kullum azumi kana yi kullum zakka kana yi kullum annabar cin adamawa ba a ja da rayin sai annabar cin adamawa kainuwa da she daga Allah ta fito da bawan Allah cikin ruwa takin kifaye ado ka wuce kobaye mai hasada kuma baya ga malami kuma dan malam wajen ado sai an koka tura gaba tura baya tura gaba tura baya zancen da kai ba ka karya zancen da kai ba ka karya ka taimakawa al'umma mun durkusa da kafar da amma gun tausayi babu kamar sun kainuwa zaki bai wazawa ga kura ba mun ga kainuwa ajiyar Allah bai so mu yi kuka ba shi malami ya ga Allah bai yi yoro mai hankali yayi ka hada shi da mai zo illimi nan ma mai hakuri yayi nasara nasara ta zo na samai girma Allah ka shi yayi a rubuta wasu sun zo karantarwa shi da tafi yayi kun manya za mu yi koyon masallama ga tangari iri mi mun zo mu dan samu alfarma sun itan da bai kama sanyi Yusuf autan waka garuwa a debo da sanyi Yusuf autan waka Ali an haɗi ba an yi ba an kasa debewa sun yi ba ka kasa karewa mutan nasu dan amanan kalabar juna sai da ka zo maza na ga sun koma mutan nasu dan amanan kalabar juna tashi wani maza ba su dama aiki ka ba su dama mutan nasu dan amanan kalabar juna shan Allah kuwa sai mamaki autan nasu dan amanan kalabar juna malama mai ilimi yana ba mu dama aiki muna ba sa girma mai hakuri yakan samu dama shi ma yana ba mu dama soyayya ta sanai ma wake ba dan kudi ba kauna ce ta sanai muryan nan ba dan kudi ba siyar sa mun ne bauchi
yaran nan da waye warci mai kaular ka tun a farko Allah shi ya baka girma waye zai fada da aljan sai hana barcin adama mai ilimi yawan karatu Allah shi ya baka waye zai fada da aljan sai hana barcin adama autan naziru ga aliyu babsan amana sai dan amana autan naziru ga aliyu babsan amana sai dan amana yaure shan nan zamu kama amana sai dan amana zaki su zo kallon haka Allah ba ta su ba Yusuf autan ba ruwa wai cika da ruwa mun ce autan ba ta Allah ba ta su ba Yusuf autan ba muna kiran hana barci ya zo cire mu abunci ya zo rike mana kuna kurike mana sannata kurike majalisan tarayya adamawa zai kula da mu kuma zai tallafa hana barci zai agaji kuma zai tausaya hana barci kai makon marayo kai ne babu kuma gwamnati din shikin matasa kai ne babu kuma gwamnati kai makon makafi kai ne babu kuma gwamnati taimakawa al'umma shi yana kan hana barcin adamawa mai gudduman dukanta hana barcin adamawa mai gudduman dukanta kirani ne man taso abubuga min ne yar guduman nan dan bazan kwana barci hana barcin adamawa mai gudduman dukanta kyauta halinka ne babsu jiwa uban mane babsu sun zo a hankali sun ci kai ne ka tallafa musu mu gai da Yusuf sadauki ne bai samu mun zo da barci not this advisor security autan nas an safety autan nas national youth coalition of security and safety affairs kai daga nan national garage culture and artist alewa rival project Allah ramai na alhaji jamilu baba babsan hana barci yayi dan majin zuwa Allah ya taya mama mijin haja batula Allah ya taya miki mama fisle duwa insha Allah kowa na ce dai ma danna uban bashir mun gaishe ka hana barcin adamawa da prince ya tuke yayi yalla anga na baba ati kunnan wazirin adama na gwamnan samfara daudala wanda na gwamnan adamawa Ahmadu Kunti ga uban gidan sarkin waka Yusuf Adamuwa zanna dan mama Miss Haji Azumiyat dan Maja Zumuwa Allah ya taya mama Don't do come, nang, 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 nang.